ba sa gare ka. Barka dai kawu. Da ni da yarka mun fahimci juna. We are in love. Samskruti ta wace. Lalle ka soke wannan aure sannan ka goyi bayan kaunar mu. Karo na farko a rayuwata na ajiye katin karta. Zauna. To yi kenan. Ina nufin akar. Mike, ba tare da dafa komai ba. Ciwon gwiwoyi. Ciwon gabobi. Ba zan iya ba. Miƙewa ma da jikinka ba za ka iya ba tallafi ba. A haka kake so na tallafi ƙaunar taku. Kawu. Soyayya ba ruwanta da kwanan jiki. Jami'in tikiti, an tabbatar min da kusurwata? Sheke shi ne ya tabbata. Wayo! Gaya mun, me yasa kai wannan abu? Ina jinka, gaya mun, waye ya zuga ka? Yi bayani mana. Matar ka da yarka so suka kisa wannan abu. Wayo! Dan Allah ka jale ni. Hawayen wannan ne yake so ya sa na yadda. Amma ita kuma wannan zake wata da wasan kwaikwayonta yana sa tantama. Ina ma da zan samu ra'ayin wani wanda baya cikin sarkakkiyar wannan magana da zan iya yadda da mahangarsa. Haka zai taimaka. Ya labai da mutum daya. Da kai mutum daya. Waye? Karfi na. Kwarin gwiwata. Kuma karsashi na shine wannan. Gaya musu Malam Farsad. Wannan gaskiya za ta aiwatar da aikin tashin kawunansu sannan ta rufe bakunansu na ƙarya. Gaskiya da za ta juya jirgin nan sama ya dawo ƙasa. Duba da al'amarin. Da nau'in yanayin gari. Da tasirin sinadaran sarrafa jiki. Gami da wannan shigar da ya yi. Tsawa ta yi rugugi. Walgiya ta haska. Iska ta kada. A irin wannan yanayi na rauni. Tayu ya rike da ya dawo dodo. Wannan hakan ne ya sa ya mata antaye. A takaice ya yi.